yana sallah da yazo zai sallah sai kulla gashin shi a keya Abu Sa'idin sai durkusa sai kwance mishi Hassan yana matashi sai idar da sallah cikin fushi wani ne kwance mini sai yace ni ne dan me sai yace kakanka ne ya hana kakanka ne ya hana annabi ya hana nannade gashi ko kulla gashi a cikin sallah ko kuma nannade tufafi ba a nannade kafar wando ba a nannade hannu ba a nannade malin duk wani tufa ana sakin shi a yadda yake ne a sallah annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana to kun ga duk waɗannan fa suna daga cikin abubuwan da ya kamata a sa ido a kula game da sallah yaya ladanan mu ke kiran sallah suna kiran sallah akan lokaci kiran sallar su ya dace da sunna yaya masallatan mu suke sun dace da sunna yaya mata suke sallah yaya in an zo yaya duk sai an yi bincike game da wannan Allah yana cewa ne wa yuqimuna salata masu tsoron Allah sune waɗanda suka yi imani da gaibi kuma suke tsayi da sallah haka ina son ku gane duk lokacin da ka ji wata doka ta zo a Qur'ani ko kar kai mata fassarar gargajiya shine ka dauka yadda kake yi to shine yadda Allah ya ce sai kai ka tsaya ka gyara wa kanka zama shin da Allah ya faɗi wannan falalar ta sallah annabi ya taba yin sallah yaya annabi yayi sallah to yaya kwatan kwacin sallah ta ike da na annabi Allah ya faɗi falalar azumi to ba wai in naji falalar sai in Allahu akbar Allah ya sada mu a ciki a kafin haka sai in tsaya in ga annabi yayi azumi yaya annabi yayi azumi to yaya alakar azumin annabi da nawa jama'a kuna fahimta ta da kyau to kun ga daga nan za ku gane ashe waɗannan ibadoji da muke yi jama'a ba ibadoji ne na gargajiya ba don akwai wata rana a tarihin kakannin mu wanda suka karba addinin nan kenan kafin su karba su ba musulmi bane to daga ran da suka karba ya ake yi ko kun fahimta jama'a masu wa'azi ne suka shiga wani kauye jama'a za su yi wa'azi tun zamanin Sardauna da mutanen kauyen suka musulunta ba su sake ganin musulmi ba ba su sake ganin malami ba kuma a nan Najeriya ta arewa ne a nan cikin jihar Bauchi me ya faru limamin garin ne ya shiga cikin gari a guje na cewa jama'a ku zo ga musulmi sun zo yau za a yi musulunci me yake nufi da musulmi masu wa'azi me yake nufi da za a yi musulunci za a yi wa'azi ta abin da zaka tambaya liman ne yake fadin haka da kafin waɗannan mutanen su zo liman me kake wa jama'a tunda Sardauna musuluntar da su ba su sake ganin musulmi ya zo musu ba yau ga masu wa'azi sun zo yana murna yana tsalle yana ku zo ga musulmi sun zo za a yi musulunci yau to sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kamar yadda Bukhari da Abu Dauda suka ruwaito suna yawo masallaci masallaci ne suna karantar da sallah suna cewa mun zo daga wurin annabi ne da gaskiya annabi ya ce sallah kaza mu yi lokaci kaza kuma annabi ya ce mu yi sallah irin tashi a yau in kana sallah irin